ko kun san mafi yawancin abincin arewa da gari ake hadawa a yau muna gabatar muku da gurasa da kuma bambara a matsayin abincin arewa na wannan mako gurasa ya samo asali ne daga jahar Kano a turance ana kiransa da bread Gurasa biredi ne wadda aka kawata shi da kayan haɗi kamar su tumatiri, albasa, kuli-kuli, barkono domin ya ƙara masa armashi. Gurasa yana da matuƙar daɗi sosai ga kuma araha wajen haɗa ta. Bambara ko kuma tawaska in ji Hausawa. Abincin nufawa ne daga jihar Neja da wasu yankunan jihar Kwara. A yau, mafi yawancin kowa a Najeriya na cin bambara, musamman ma Hausawa. Bambara yana ɗaya daga cikin abinci mafi saukin yi da kuma araha a wajen haɗa kayan aikin yi. Kayan haɗi kamar su garin rogo, sitaci, albasa, jan barkono, manja, gishiri, sai kuma ruwa. Waɗannan su ne iyakacin abubuwan da ake buƙata domin a haɗa bambara. Bambara shi ma yana ɗaya daga cikin abincin arewa da suke da matuƙar araha ga kuma sauƙi wajen yi. Waɗannan su ne abincin arewa ta gargajiya na wannan mako. Ku faɗa mana a comment section wani abincin arewa ta gargajiya kuke so ku gani a wani makon. Sai wani lokacin.